Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Signed Marriage kashi na 13. Masu sauraro za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Idan kai koki ya kasance baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Numfashi ta sauke mai nauyi kafin ta kai dubanta ga wayar. Still dai shine ba ta son ɗagawa, amma kafin ta gama yanke hukunci, Jenny ta kara a kunne. Suka sauke numfashi tare, shiru ya ratsa tsakani kafin ya yi ƙarfin halin cewa yaushe ne tafiyar taku. A gajarta ta ce jibi. Shiru yayi sannan ya ce na so tafiyar ta zo ɗaya da tawa, amma babu komai, ni ma cikin satin nan zan taho. In ya so sai a yi komai a gama idan kika bani dama ma. Har bikin sai a yi mu dawo matsayin ma'aurata. Mu buɗe wa rayuwarmu sabon babi ko? Murmushi ta ƙuta ta ce, wai kai baka da zuciya ne? Dariya tambayar ta bashi ko babu komai, yau yana da sa'a tunda har ta yi masa magana. Ya ce, ba ni da ita a kanki Fatima, na matsu naga na mallake ki, kin san me? Tunda na haɗu da ke ban taɓa cewa Allah ya zaɓa min alkhairi tsakanina da ke ba. Abu ɗaya nake faɗa masa, ya gajarce mana wannan zaman, ya sa da wuri ki zama matata, na baki baby ki haifa min twins. Dariya sosai ya bata ta ce, shikenan, anni na ce Allah ya tabbatar maka da alkhairin da ke tare da ni. Din, komai na rayuwa alkhairinsa ya fi ai. Narkewa ya kamar yana gaban ta ce, amma dai kin daina wahalar da ni yanzu, zaki aure ni ko? Murmushi ta ce, idan Allah ya aura maka ni ya zan yi. Ni zaɓinsa nake nema. Sun yi hira sosai, shi kansa mamaki yake tare da jin daɗi yadda masoyiyar tasa ta saki jiki da shi. Aje wayar suka yi tare da yi mata alkawarin gobe zai zo. Yana son ya ganta matsayin wadda ta bashi damar ya zama jagorar rayuwarta. Alwala ta sa kayan bacci ta kwanta, zuciyarta cike da tunani barkatai. So take ta kawar da tunanin Mahesh kamar yadda kowa ke bata shawara. Sai dai ta kasa, duk kuwa da cewa ita ma ba ta jin za ta iya yafe masa wofintar da su da yi, inda yana raye kuma lafiyarsa kalau cikin duniya. Ta haƙura ko da sansa zai zama ajalinta. Ta amince saboda abin da ta fahimta da rayuwa, kawai ka rayu inda ake buƙatar rayuwarka. Washe gari kuma da wuri ya zo ya kawo mata uwar siyayyar da ya yi musu ita da Jenny da Jalal. Idan ya yi wani abin har tausayi yake bata. Gashi da kara bai taɓa siya wa Jenny abu bai haɗa da Jalal ba. Wannan ya ƙara masa ƙima a idanun Samha. Take ta kafa masa gwamnatinsa. Ranar Litinin kuwa zakara ya ba su sa'a a Najeriya. Suka sauka garin Kano suka kwana 2 tare da bawa Jana manyan kyaututtuka da kai ta asibiti. Aka ɗora ta akan magani, ashe ma ba HIV ɗin ba ce, sanyi ne ya ci jikinta fiye da tunani. Washe gari sannan suka ɗauki hanyar Nijar cike da zulumin abin da za su tarar. Sun isa Nijar da dare a babban birnin ƙasar suka sauka, suka kwana wani katafaren otal. Da safe suka shirya suka fito domin nufar da Magaran. Tun fitowarsu wata hamshakiyar mota take musu hon. Ba su kula ba domin ba su ma kawo da su ɗin ake ba, har sai da matashin buzin ya fito a motar. Cikin shigarsa ta buzaye ya iso gare su. Ya yi musu sallama, Samha ce ta amsa tare da kallonsa, ya zama ƙyallen da ya rufe fuskarsa da shi. Saboda yanayin hunturin da ake yi, ya kama hannun Jenny yana mata wasa ya ce, da alama kuɗin baki ne ko? Zan iya sanin masaukinku? Da Faransanci ya yi maganar Samha ta ce, za mu ƙarasa da Magaran, can ne an masaukinmu. Ba tare da tunanin komai ba ya ce, Sara kan gaba, ni ma can ne. Muna iya tafiya tare. Da sauri Samha ta ce, haba, ai ba ma ɗora maka nauyi ba, ka je kawai, mu ma muna tahowa. Waya ya zaro ya ce da direbansa ya ja motar ya tafi, zai taho da bakinsa. Da sauri Samha ta ce, kar ai haka mu je. Batul da bata san me suke tattaunawa ba, Samha ta kalla ta ce, mu je Hajiya, mun samu lift zuwa da Magaran ɗin. Bata ja ba duk da bata ba da fuska ba saboda ta lura hankalinsa yana kanta. Adres ɗin gidan ta dinga basu suna bi cike da mamaki amsar zai yi magana. Anwar ya hana shi. Sun yi tafiya mai ɗan tsayi sannan suka isa ƙauyen 'yar kuka inda suka yi fakin gaban gidan mai unguwa. Suka firfito suna kallon garin. Cikin shekara 7 da ta yi bata zo garin ba. Matuƙa ƙauyen ya canza, ga raƙumansu nan turke gaban gidansu. Wasu matasan buzaye suka ga sun nufo su. Ita dai bata iya gane wani cikinsu ba. Suna ƙarasuwa suka fara gaisawa da Anwar. Ya tambaye su mai garin yana nan. Nan suka sanar da su ya je gona, amma ba shi jimawa ya kazakkowa. Ita dai Batul kallon su ta yi musu godiya. Ta nufi cikin gidan, gabanta na faɗuwa.
Zuciyarta fal da tunanin irin kallon da za su yi wa juna ita da Inna Laure. Sallama ta daidai lokacin da Inna ta fito daga makewayi. Tana ganin tilan ɗiyar tata ta saki butar ta nufi Batul da gudu tana cewa, ga Batula, ga Batula. Nan da nan dukkan matan da ke ɗakunansu suka firfito domin ganin yadda ta sallami duniya yau a gidansu. Kowa kallon ta yake da mamaki, suna kallon Jenny da tsoron mutane ya sa ta kankame mamanta. Tana kuka tana cewa a ɗauke ta. Sama da ke shigowa ita ce ta ɗauki Jenny tana cewa da ita, kin cika rigima Jenny, me kuma na kuka? Jansu Inna Laure tai har ɗakinta, ita dai Batul kallonta take cike da tsoro. Ba don Inna haihuwarta ta yi ba, da ba za ta gane ta ba, saboda muguwar rama da ta yi. Tunda take bata taɓa ganin Inna ta yi baƙi ba sai wannan karan. Haka suka shiga ɗakin da aka shimfiɗa wa ledar buhu a ƙasa da ɗan ƙaramin gadon ƙarfe. Inna ta kuma shimfiɗa musu da duma. Suna ta kallon kallo da Batul. Bayan dukkan matan gidan sun zo sun gaggaisa, yaran ma suna ta zuwa ganin su suna cewa wai baƙin turawa ne suka zo. To jiki ya ci kuɗi, sun saje da masu jajayen kunna. Kallon nutsuwa Inna ta yi Batul ta ce, yanzu Batul akwai daɗin da zai sa ki manta da ni a duniya? Ina nan abin duniya ya yi zafi, nadama ta dabaibaye ni, ina ta tunanin ta inda zan ji ki ko na ganki, ke kuwa kina can kin samu guri kin manta da ni. Girgiza kai tai, wato har yanzu Inna tana nan da burbushin halinta, wai ta samu duniya ma take cewa, ba tambayar ta za ta yi ya halin rayuwarta ta shiga ba. Murmushi kawai ta share hawaye ta ce, Inna wannan ƙawata ce kuma uwar ɗaki na Samha. A lokacin da aka sace ni daga Najeriya aka kai ni Australia, bayan kin siyar da ni a hannun matsafa sun ɗauke ni sun kai ni can da zummar idan na haifi wannan yarinyar da ke jikina wanda kuka siyarwa da ubanta ne na shekara 2, su kashe ni su kashe yaron da na haifa don cika burinsu na tsafi. Nan ta kwashe labarin komai ta labarta wa Inna Laure. Ai kuwa ta shiga tashin hankali da ɗimuwa, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ta dinga yi wa Samha godiya da ta gatanta mata ɗiyar tata. Suna tsaka da wannan tattaunawar ne Malam Garbu da yake a matsayin uba a gurin Inna Laure ya shigo. Kasancewar shi kani ne ga baban Inna Laure. Ya kalli Batul ya ce, ke abbaƙuwar kawai ki zo da baƙi ki bar su a waje, ba don 'yan gari ba ne. Waggaɗiya da ta ba wa mutane kunya Laure. Yan Alhaji Kamilu kanin mai unguwa da ke zaune a Niyame ne ya kawo su. Yaron nan mazaunin France, Anwar yake kamar ko? Dafa kai ta ce, kai tsohon nan har yanzu kana nan da azarbabinka. To na gaba ni suka biyo ba, wannan sarkin kwashe-kwashen ce ta ɗebo su. Tashi ya fita ya shigo da su, aka shimfiɗa musu wata daddumar suka gaisa da mutanen gidan. Har suna zolayar Anwar yaushe zai yi aure ko sai ya gama cin boko. Murmushi yana kallon Jumaire matan Malam Garba ya ce, Inna Jumri aini na samu mata a gidanki. Gani sai ki kwaɗa ni ki cinye, daman rabanta ne ya hana ni ganin kowa, sai gashi yau na yi gaman katar. Gashi cikin ikon Allah tuwon kumanku ko ƙanwata. Wata harara ta watsa mishi da ta sanya hantar cikinsa kaɗawa, ya yi ƙasa da kai. Jumai ta ce, kai ko Anwaru ina za ka kai ta manzo? Waggaɗiya da shaidan ya yi ma fitsari a ƙafa, ta zama karuwar ƙasa da ƙasa, ita za ka ce za ka ɗiba? To kuwa ka san kai ma uwayenka ba su barinka, saboda haka ka rufa mana asiri ka bar mu ƙarasa da ƙwarinmu. Ko da ba shi aka faɗa wa maganar ba sai da ta girgiza shi, kuma ta ɓata masa rai, ya kuwa haɗe rai. Ya yi shiru, ita ma ganin kallon da Malam Garba yake mata, ya sa ta lallafa tsufanta ta yi gaba abinta. Tashi Anwar da Ansar suka yi musu sallama da cewar za su dawo zuwa dare. Sai lokacin ne suka samu hutawa, suka yi wanka suka yi sallolinsu. Duk da cewa duk ba su nutsu da gidan ba, da alama Inna ba zaman lafiya suke da mutanen gidan ba. Sai zubar musu da maganganu suke, suna 'yan waƙe-waƙensu na mutanen ƙauye na habaici. Ita dai Inna ta tsima a ɗaki ba ta cewa ƙala. Ganin abun nasu ba na daraja ba ne ya sanya Samha samun Batul ta ce mata, ni fa ba komai raina yake ɗauka Fatima. Duk da cewa Inna ki ta yi kuskure, amma bai kamata zuwanki ya sa waɗannan ƙauyawan matan su yi ta mata ɗan bikin nan ba. Magana ta Allah zan kira Anwar ya zo su nema mana hotel mu kama, idan kuma da wani abu da za a yi to a yi, amma idan na ci gaba da zama a wannan gidan tsabzan musu duka. Share hawayen da ya zubo mata ta ce, ni ma ba zan iya zama a nan ba, kin ji fa yadda suke ta kyaran min Jenny, duk ta ki sakewa sai kuka take. Kira Inna suka yi, Sama ta sanar da ita su fa za su shiga gari su nemi masauki. Nan Inna take faɗa musu su yi haƙuri, Haladu ƙaninta ya zo ta karɓi makullin gidan mahaifin Batul ɗin da ta sa aka kwaskware za ta koma ciki da zama. Ita ma zaman gidan ya ishe ta, kullum sai sun sa ta kuka akan rashin Batul ɗin.
yanzu kuma ta dawo da yarinya ta san abin karuwa zai. Haka aka yi Halliru yana zuwa ya raka su, ba laifi gidan ya fi wanda suka baro kyau, domin ginin zamani ne. Ya gama ginawa kenan za su dawo 'yar kuka da zama. Allah ya masa rasuwa, da ke sun yi canjin kuɗi sosai a Kano. Haka suka cire kuɗi aka siyo musu katifa guda 2 manya 6x6, sai ƙarama guda 1 ta yara, suka sanya 1 a ɗakinsu, 1 a ɗakin Inna. Gefe suka saka ƙarama ta yara, suka saka gulab, aka sumunte bayan. Cikin kwana 1 suka mai da gidan yadda suke so ya kasance kafin su tafi. Domin kuwa tuni Batul ta sa a nema mata gida a Kano. Kuɗaɗen da suke akawun ɗinta da Ma'esh ya zuba mata suna da nauyi sosai, sannan ga na wajen Latif su ma bata yi komai da su ba. Gara ta nema musu gida inda babu wanda ya san su, su zauna su nutsu su nemi mafitar rayuwarsu. Da safe suka je gidan mai unguwa, inda nan ne aka haifi Malam Dahir, mahaifin Batul. Sosai suka yi murnar ganinta, musamman kakarta, mahaifiyar babanta. Da mugun halin Inna Laure ya sa ba sa ga miciji, da ke tun jiya sun san da zuwanta gurin Anwar, da yake a matsayin abokin wasa gare ta. Domin da Malam Dahir da Alhaji Halliru 'yan turaka suke, ma'ana ubansu ɗaya. Zumunci ne da ke bayinsa suke yi ba, domin shi Malam Dahir da bakin halin Inna Laure ya ishi danginsa suka ce sai ya sake ta. Shi kuma ya ce yana son matarsa ba zai rabu da ita ba. Ta wannan suka ji haushi suka sallama wa Inna shi. Shi ne dalilin da ya sa ko sun shigo ƙauyen 'yar kuka, Inna ba ta bari Batul ta ce kai da dangin mahaifinta. Kwatsam kuma sai gashi lokaci guda Inna ta sauko. Tunda suka zo kullum suna makale da Din a waya, nan yake gaya mata shi ma nan da kwana 4 zai taho. A ɓangare ɗaya kuwa Anwar da ya taho da Magaran da niyyar kwana 1, sai gashi ya nemi guri ya zauna. Duk da cewa Batul ta ki bashi fuska ya ce mata komai, amma a matsayinsa na ɗan uwanta yasa ba ta wulakanta shi. Kwanansu 5 da zuwa Din ya kira ta yake cewa da ita yana da Magaran, ta bashi adres. Sosai suka cika da mamaki matuƙa. Nan take bashi kwatancen inda za a kawo shi. Ta tashi ta shiga wanka, ta fito ta sheka kwalliya cikin shigarsu ta buzaye. Tana tsaka da shiryawa Anwar ya shigo, ya tsaya yana kallonta. Ta ɗago ta yi masa murmushi ta ce, ya dai kallo haka yaya Anwar? A'a babu komai, wankan ne naga kin karɓe shi masha Allah. Ajiyar zuciya ta ce, Allah da gaske na yi kyau da shigar gado. Wawo Hamma Anwar, ka ce zan ja magana. Numfashinta ta ji yana barazanar ɗaukewa. Ta yi maza ta dawo hayyacinta, ta sauke idanunta akan Anwar. Da ya ƙure mata guri, numfashinsu na dukan juna. Ya sanya hannu yana zagaye lips ɗinta, tare da janyo ta ya shigar da ita jikinsa. Ya daga kanta sama ya ce, kalli waɗancan tsuntsayen Batul, ba su birke ki da gani ba? Daga kanta ta zuwa su kan wasu kyawawan tsuntsaye, da ko a Turai ba ta taɓa katarin ganin ƙananan tsuntsaye masu kyawunsu ba. Bakinsu yana cikin na juna, ɗayan yana rera wa ɗayan kukansa mai jan hankali. Sosai tsuntsayen suka sanya ta a shauƙi, sosai ta kamu da sha'awarsu da kewar abin da suke yi wa juna. Ta kuwa lafiya a cikin Anwar mai fitar da wani sirritaccen ƙamshi mai kashe jiki. Ba ta fahimci abin da take aikatawa ba, sai da ta ji saukan muryarsa a dodon kunnen ta ce, kamar haka ya kasance ni da ke ne kanwata cikin wannan shauƙin da begen rayuwar da zan ji daɗi, zan ji kamar na fi kowa sa'a. Sai dai baƙin ciki na san kin fahimci me nake nufi, amma kin ƙi nuna min ganewarki. Bari na sa ran za ki juyo ki dube ni. Batul, ni ba yaro ba ne, shekaruna sun fara nauyi ba. Ina da shekaru 35, na kusa 40, kin ga dole ina buƙatar abokiyar rayuwa. Wallahi ban fahimci haka ba, sai da idanuna ya sauka a kanki. Dama za ki bani dama, tabbas da na nuna wa duniya irin sa'arki da kika same ni matsayin abokiyar rayuwa. Ture shi ta nufi kofa za ta fice, ya sake cifkar hannunta ya ce, laifi ne don na buɗe miki zuciyata. Batul, me ne kike so na baki shi? Wallahi ni kai kaɗai nake so, ki bani dama. Kin sani komai son da wani zai nuna miki baya kai gani da jinin mu yake gudana iri ɗaya. Dan Allah ki bani dama Batul. Ficewa ta daga ɗakin ta nufi ɗakin Inna inda suke hirarsu ita da Samha. Tana waje ne kitso tana cewa, yo a ce an bar wa yarinya kai ba a kumbure mata shi. Wagga wannan su ma mu anan ai baki lalata ta zai. Faɗowar ta cikin ɗakin ne yasa su Inna miƙewa suna tambayar ta menene. Tsayawa jikin ƙofar ba fa wani abu bane Inna. Kawai dan na roƙe ta alfarma ne shine take wannan abu. Wallahi ina son Batul kuma ina raye ba za ta tafi dangin wasu ba. Murmushi Inna ta ce, Anwari kenan, ba laifi bane idan ka so ‘yar uwarka, amma ka san kura za ka tayar. Idan maganin nan ta fita, sanin kanka ne uwayenku ba sa sona, bare su so halwata. Ta yaya kake tunanin za su yarje maka auren ta manzo?
Sosai zufa take keto masa amma da ke buzun gaske ne sai cewa ni fa in za ta so ni kowa ma ya bar ni bana neman tallafin kowa wajen kula da iyali ne. Da ƙyar inda ta lallaɓa shi ya tafi sannan ita ma ta fito suka dubi juna da sama. Sama ta ce ke ki ji wata lukutar masifa. Tima wannan Anwar ɗin da gaske gaɓo ne daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Kuma fa akwai ƙura wallahi dan jiya da muka je gaida inna yaure ta yi wata magana da na kasa gane me take nufi lokacin da take cewa tunda Allah ya sa kin dawo cikinsu ba su kuma bari ki yi nisa da su za su sama miki saurayi cikin samarin su buzaye. Kisa amra miki kin tuna lokacin kuma kin san lokacin Anwar da Mustapha suna wajen suma har suka kalli juna. Kallon da na kasa ganewa wani iri ne inda Mustapha ya yi saurin cewa ina so ni kam in za a bani. Shi kuma Anwar ya yi kwafa ya fice kin tuna? Numfashi ta sauke ta ce ina sane sama duk wannan abin da suke yi ai babu wanda isa ya goge zancen kaddara. Ni har yanzu fa bana jin akwai mijina a cikinsu. Kawai dai suna abinsu ne. In ban da haka ni yanzu ya ma za a yi a ce za a min aure a zaunar da ni a yar kuka. Su ma sun san ba zai yi ba. Ke ni fa gaba ɗaya ne jirma ba takamar su niyame ba to ni bata min da zama ba. Wayar ta ce ta shiga ruri tana duba ta ga lambar din ta kalli sama ta ce din ne ki je gare shi ki shigo da shi. Fita ta ita kuma ta koma ɗakin inna ta ɗauki auroranta ta saka tana fitowa suna shigowa idanunsa na kanta ta yi saurin janye nata tana murmushi. Ya sauke ajiyar zuciya ya shiga inda aka sauke shi. Bayan sun gaisa da inna ya zauna ita ma ta shigo da sallamarta. Ya amsa idanunsa na kanta tana shirin zama ya riƙe hannunta tare da zaunar da ita a gabansa. Ya saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ce alhamdulillah Fatima ranar da za a kai ki gidana irin wannan diresin ɗin zaki ne. Wallahi kin tashi kaina kin jiƙa min aiki. Ji nake dama a bani dama yau ɗin nan. Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ‘ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace ‘yar gayu ce, mace ‘yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu, Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki ‘yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki. Duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata ‘ya mace. Mam Amra fatanmu shine mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace. Fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ke dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu a 08080834800. Masu sauraro, mu haɗu da ku a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Sign Marriage, wanda taku Barrister Fauziya Tasiu Umar Mahiran ta wallafa yake zuwa muku a wannan tashar taku tare da ni Asa. Da wannan nake cewa ina godiya masu sauraro.